samu lagwada. Zama da mutum da zuciya ɗaya shi ne ya fi fa'ida. Shi dai zance na gaskiya mai sai ya yi dauriya. A fahimta ta rabo na kwaɗo can sama ba shi hawa. A farashi ko wajen saya zama ta fi maɗaci karbuwa. Haja mai kyau a kasuwa san ba ta biɗar ƙararrawa. Mugun gashi da ya tsira ke ɓata jikin tururruwa. Kulawa ta fi shariya, ɗarin kyau sai da kwalliya. Jin kai da ɗaga gun masoya suke sa